Nafisa ai duk waɗannan 'yan fina-finan Hausa ni ne takamusu. Allah Dirakta. Allah nake gaya miki. Kai na ji daɗi gaskiya sosai. Allah Dirakta. Ai bari ki ji. Za mu je Malaysia. Allah. Za mu je India. Don Allah. Ke za mu je Switzerland. Ke bari in gaya miki har UK sai ki je. Allah Dirakta. Ai nake gaya miki har Belgium sai na kai ki. Wow. Yanzu rike mun nan. Rike mun nan. Ba wani haƙuri da zaka ban. Ba wani haƙuri da zaka ban Alnuhu. Na cire ka kawai. Ba kai a aiki na. Ba kai, na cire ka. Kar ka ƙara kira na. Dirakta da kai da wa kuke waya? Waye wanda ya wuce Alnuhu? Kai. Dan ba ruwan nan sha. Dan ba ruwan. San da dawa baba. Lalladi. Lalladi. Lalladi baba ne fa. Lalladi. Lalladi baba ne fa. Sai mu haɗa anjima. Lalladi baba ne fa. Sai mu haɗa anjima. Lalladi baba ne fa. Sai mu haɗa anjima. Lalladi baba ne fa. Za mu haɗa anjima. Baba daman ka san shi ne? Yaron nan ne faɗan gidan Ladi mai tuyar ƙosai a bakin layi.